بسم الله الرحمن الرحيم ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Muna cikin suratul Baqarah. Allah ya ci gaba da cewa summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijaratin aw ashaddu qaswa wa inna min al hijarati lama yatafajjaru minhu al anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma wa inna minha lama yahbidu min khashyati Allah وما الله بغافل عما تعملون. To bayan bani Isra'ila irin abubuwa suka faru da su na jarabawa daga Allah maɗaukakin sarki da kuma girmamawa da Allah ya dinga musu iri-iri da kuma wannan yaro wanda aka samu saniya a wajen shi wanda yake da wato ladabi kamar yadda malam mai tafsiri ya siffanta shi mai ladabi ne wa mahaifiyarsa kuma mun yi bayani irin alfanu da kima da daraja da mutum yake samu wajen bi sau da kafa na sha'ani na iyaye musamman annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya magana akan abin da ya shafi uwa maba da baba. Uwa wacce ita ce sarkin haƙuri, uwa wacce take ba ta ganin laifin ɗanta ko da ya yi laifin sai ta ce a wai soyayya ce ta sa take ɓoye laifin so hana ganin laifi. Uwa ita ce shawuyar ɗa ta ƙi yin bacci saboda ɗan ya yi bacci, ta ƙi cin abinci don ɗan ya ci abinci. Wannan yaro mai biyayya ga mahaifiyarsa aka samu wannan saniya a wajen shi. Bayan nan suka sake kafircewa in ji Allah maɗaukakin sarki. Sun makasar ƙulubukum bayan duk abin da ya faru ya faru. Daga nan sai kuma zuciyarsu ta ƙara wato kangarewa. Ya ku Yahudawa ayyukan Yahudu an ƙabulul haƙƙi daga barin karɓan gaskiya. Duk waɗannan abubuwan da suka faru ya kamata ce sun karɓi gaskiya ba sun ƙi. Min ba da zalika bayan haka ko bayan an raya matacce bayan abubuwa da yawa sun faru sai ta zamanto fahiyar kalin hijaratin fil kaswati ta zamanto kamar dutse wato wajen kangarewa
au ashaddu qaswatan ko ma ta fi dutsen kangare wa inna min al-hijarati shi kuma dutsen a ce wato ruwa yana gudana ta cikinsa lama ya tafajjaru minhu al-anhar wa inna minha sannan kuma shi daga cikinsa lama ya shaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma' a ce wato ya tsatsage ruwa yana fita daga cikinsa wa inna minha kuma daga cikinsa lama ya habidu ya samu ya cuɗanya ko ya fado daga sama min kashiyatin lahi saboda jin tsoron Allah madaukakin sarki wallahu bi gafirin amma ta'maluna ubangiji bai zama marafkani ga abinda suke aikata ai ma'ana ai ubangiji bai bari zai saka ka musu da duk abin da suka kasance suna aikata wa inna ma yu'akkiruhum li waqtikum ubangiji ya jinkirta musu ne zuwa wani lokaci da za a tashi kiyama na